Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da kasancewa da Malam TV. Muna fata idan baka mana subscribing ba, za ka duba kasan wannan bidiyo akwai alamar jan rubutu da aka rubuta subscribe, sai ka danna shi, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai baka daman samun sabbin bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake su. Na gode. Insha Allah, wannan bidiyo namu na yau zai muku jawabi ne akan wasu hotuna na wasu daga cikin shugabanninmu da suka karaɗe social media, wanda suke nuna yadda suke gudanar da abin da ya danganci ibadarsu da kuma abin da ya danganci shagalinsu na duniya a wannan lokaci na annobar corona wato covid-19. Shi yasa muka ga ya dace mu shirya wannan bidiyo domin mu ji ra'ayinku akan wannan al'amurra da suka gudana. Muna fata kowa bacin ya kalli wannan bidiyo ya danna alamar subscribe, zai kuma je ɓangaren comment ya rubuta ra'ayinsa akan wannan abubuwa da suke faruwa. Muna fata kowa zai bayyana ra'ayinsa, amma banda cin mutunci. Saboda haka abinda muka yi wannan bidiyo a kansa ko kuma tambayar da muka yi shine, a haɗa sahun sallah ne kaɗai coronavirus take kama jama'a? A haɗa sahun sallah ne kaɗai coronavirus take kama jama'a? Wannan shine title ko kuma take na wannan bidiyo namu. Muna fata kowa zai bayyana ra'ayinsa, amma banda cin mutunci kamar yadda muka faɗa. Na gode. Wannan hotuna da suka karaɗa social media, idan ba ku manta ba, su ne kamar haka. Ga wannan inda za ku iya tunawa ko kuma za ku lura da kyau, gwamna ne na wata jiha tare da mukarrabansa yayin da suke table tennis. Ga su nan, ga jama'a da takunkumi, amma a cinkushe, ba a ba da wannan social distance kamar yadda jami'an lafiya suke bukata ba. Haka kuma nan ma idan za ku lura, su ma nan kuma suna yin sallah. Gashi nan, amma a wajen sallah an ba da wannan social distance ko kuma tazara kamar yadda suke cewa. Nan ma wasu daga cikin shugabannin namu ne, kun gani, gashi nan sun ba tazara a sahun sallah. Gashi nan ma wasu daga cikin iyalinsu ne sun ba tazara a cikin sallah, yayin da kuma a nan a cikin al'amuran duniya gashi nan sun cinkushe suna yin selfie. Shine muke so mu ji ra'ayinku akan wannan al'amura da suke faruwa. Muna fata kowa zai bayyana ra'ayinsa, babu cin mutunci. Na gode. Salamu alaikum.